daga garin Neja Abuja za na tafi babu daga garin Abuja Kaduna za na tafi babu daga garin Neja Abuja za na tafi. Kai Allah ya mawata ce mu abincin nan albarka. Kai wayo. Wallahi. Gane ba. Malam lafiya kawai muna cin abinci ba maka bismillah ba kai mana sallama ba kawai sai ka zo ka sa mana hannuwa ka sani ana. Dan gidan uban waye kai? Wa ka sani a sunan abincin da sani. Malam haka ake rayuwa? Nace haka ake rayuwa? Ya mana. Da Allah. Malam dan ka san abinci kawai shi kenan abinci a koyi da akwai. Wallahi yunwa nake ji ne shi yasa da ina cin abinci ne na to na ina ci. Ai sai ka ji salamu alaikum. Da Allah a taimaka min da abinci amma kawai sai ka zo ka sashi yanzu kana da S ka zo ka sa mana hannu sai mu dauka. To ni wallahi sha nake ma abokin ka ne. Wallahi ido na ne. Na dauka dai abokin ka ne. Kana ganin shi wanda ya shekara 70 ka ce aboki na ha wallahi. Ai wannan kawai dai wallahi ido na ne a rufin da gaskiya mutane sun haukace. Gaskiya sun haukace. Irin wanda bai kamata ba. Wai kai jikan Abdul Yasar ne koko? Ina zuwa. Wai Abdul Yasar sina yake. Kai ai shi da duniya ne da mutuwa. Haka ne. Kai tashi kamar ka. Allah ya taimaka ni ko gine Ba ka ci ba? Allah ya da kudin ka a ciki. Kai. Tashi ka ware. Ko mu hada ma na jaki. Ba ga zare mai kamu biyin da yan bane ta. Sai ko ta koma ke.